Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu rikici ya ɓarke da zanga-zanga a jihar Kaduna bayan kashe wata malamar islamiyya da aka yi. Idan ba ku manta ba, jiya dai muka wayi gari da wani yaɗa jita-jita da aka tashi da shi, inda wata malamar islamiyya ta je wata unguwa tana tambayar wata makaranta wacce za ta je ta yi wani gabatarwa a wajen wannan makaranta. To amma wajen wannan tambaya sai aka yi mata mummunan fahimta, inda a wannan guri aka samu wata mata mara kirki ta ɗaura mata shirin cewar lallai ɓarauniyar yara ce. To sai dai babban matsalar da aka samu a wannan unguwa, dama an daɗe ana sace musu yara, wanda wani rahoto ya nuna cewa lallai an sace yara sama da mutum 40 a wannan unguwa, kuma jama'ar unguwar suna cikin ɓacin ran irin waɗannan abubuwan da ake musu. To dalilin da ya sa kenan tun da aka ce ga ɓarauniyar yara, mutane ba su tsaya suka yi wani cikakken bincike ba, kawai suka faɗa ma wannan mata da duka. Sai dai fara dukanta kenan da yake akwai mai unguwa kusa da gurin, take yanke ya zo ya samu da ƙyar ya karɓe ta a hannun matasa, wanda kuma ya sa ta cikin gidan shi ya ɓoye ta. To amma kuma daga baya matasa suka ɗauko manyan makamai, inda suka tunkari gidan wannan mai unguwa cewa lallai ya bada wannan mata a ƙona ta tun kafin a yi bincike, inda mai unguwa ya nuna taurin kai ya ce lallai shi fa ba zai iya bada wannan mata ba, ganin cewar waɗannan matasa da irin makaman da suka ɗauko in ya bada ita wannan mata za a iya kama ta a kashe ta ba tare da an yi bincike ba. Tunda dai shi ya san cewar a ƙa'ida na doka lallai babu inda aka ce wani matashi ya ɗauki makami ya kashe mai laifi, amma dai an yarda cewar duk wanda kake zargin sa shi ne ka kai shi ƙara ofishin 'yan sanda ko kuma wata hukuma mafi kusa, wanda idan aka yi bincike aka tabbatar da laifin mutum sai a san daidai hukuncin da ya kamata a yanke masa. To amma kuma waɗannan matasa sai suka nuna cewa su lallai ba su yarda da wani bincike ba, tunda dai suna zargin wannan mata kawai su sun yarda za su yanke mata hukuncin kisa, sannan kuma su ƙone gawanta, wanda kuma mai unguwa ya ƙara yin turjiya ya nuna cewar shi fa ba zai bari a yi wannan aika-aika ba, inda suka zagaye gidansa suka ce to za su ƙone gidan tare da mai unguwa. To ganin haka mai unguwa ɗaga waya ya kirawo rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna, wanda su ma ba su tsaya wasa ba, inda suka zo cikin mota, wanda kuma suka samu suka karɓi wannan matar aure inda suka kai ta ofishinsu, wanda kuma sun je sun fara bincike akan wannan abin da ke faruwa. Amma kuma a ƙarshe matasa sama da 10,000 suka ɗauko makamai, inda kuma suka tunkaro wannan ofishin 'yan sanda, inda take yanke lallai wannan 'yan sanda suka fara harbin sama, inda kuma wannan matasa suka ƙi su watse. A ƙarshe dai har aka fara harbin wasu matasa da dama, wanda lallai akwai matasa wanda gaba ɗaya yanzu an musu muggan raunuka, wanda tuni wasu 'yan sandan su ɗebe su zuwa asibiti domin a kula da lafiyarsu. Ganin wannan turka-turka da ake yi, lallai 'yan sanda su kansu har bullet ɗinsu ya ƙare, tear gas nasu wanda suke samu su harbi jama'a su ji tsoro shi ma gaba ɗaya ya ƙare a wannan guri. Take yanke su ma ba su tsaya wata ba, tunda suka ga wannan rikici ya riga ya fi ƙarfinsu, sai suka kira sojoji, inda kuma sojoji suka kawo musu ɗauki. To sai dai kafin sojoji su iso wannan guri, lallai matasa sun riga tuni sun fi ƙarfin wannan 'yan sanda, inda ganin haka shi dama DPO 'yan sandan gurin lokacin da wannan rikici ya faru baya nan. To amma ƙananan 'yan sandan da ke wannan guri, lallai mataimakin DPO take ɗaga waya ya kira shi, inda kuma DPO ya garzo da gudu ya zo. To ganin cewar lallai wayannan matasa sun ɗauki alƙawari cewar za su ƙona wannan ofishin 'yan sanda matuƙar ba fito da wayannan ɓarauniyar yara ba. To take yanke DPO a gurin sai ya ɗauki wannan wanda ake zargi ya miƙa ma wayannan matasa, inda kuma take yanke suka kai ta kan titi, inda suka ci gaba da saranta, a ƙarshe suka kashe ta, wanda kuma suka balbala mata wuta. Sai dai gurin zuwan sojoji a wannan guri, take yanke su ma suka buɗe wuta, inda aka samu aka tarwatsa wannan taron jama'a. To amma dai ita wannan mata lallai tuni wayannan fusatattun matasa lallai sun riga sun kashe ta. Kamar da yadda kuke gani, lallai wannan taro ne lokacin da aka ƙona wannan mata, wadda bata ji ba bata gani ba, tunda daga sakamako daga baya lallai an ji daga bakin mijinta da kuma sauran al'umman wannan gari wanda suka san wannan baiwar Allah, inda suka ba da shaidar cewar lallai ita malamar makaranta ce, wadda ko da wani lokaci tana zuwa tana koyar da al'umma ne, kuma ko a yanzu lallai ta zo tana tambayar wata makaranta ce
inda take so za ta je ta wani faɗakarwa a wannan guri, amma kuma a ƙarshe aka kulla mata wannan sharrin. Ko da wani lokaci ba so ɗaya ba ba so biyu ba, lalle mahukunta suna kira ga matasa cewar lalle a daina ɗaukar doka da hannu, domin ɗaukar doka da hannu ba ƙaramin matsala ce ba, wanda yanzu gashi wannan mata yanzu sun ɓata mata suna, sannan kuma sun kama ta sun ƙona ta, wanda kuma mijinta ya faɗi cewa lalle ya aure ta tun shekaru 15 da suka wuce, sannan duk mutanen anguwa sun fito sun ba da shaidar cewa lalle mutum ne kirkice. To amma yanzu gashi nan matasa ba su tsaya aka yi bincike ba, inda suka zo suka ɗauki doka da hannu, wanda kuma ɗaukar doka da hannu ba ƙaramin illa yake ja ba a cikin al'umma, inda a ce yanzu matasa sun bi shawarar iyaye da kuma shugabanni lallai da haka bata faru ba, tunda yanzu wannan an ƙona ta bata ci bata gani ba, sai dai ƴan uwanta da abokan arziki da kuma mijinta lallai ya yi kira ga hukumar 'yan sanda cewa lallai a ɗauki mummunan mataki akan wa'innan matasa wanda suka yi wannan taɓargaza. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wanta tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Yanzu dai matan da ake zarginta da satan yaran ne, tuni al'umma an kasa shawo kansu, nan take dai sun kashe matar kuma sun cinna mata wuta. Yanzu haka wannan hayaki da ake kallo gawar matan da ake zargin ne suka kashe ta, kuma aka sanya mata wuta a daidai wannan lokacin. To dai da yake abu da zargi ne, jami'an tsaro sun yi iya kokarin su domin su shawo kan al'umma, amma abin ya ci tura. Yanzu dai jami'an tsaron sojin Najeriya na wajen, baya ga 'yan sanda da suke wajen, lamarin da ya fi karfin 'yan sandan Najeriya. Ta kai ga soji sun zo su ma ina an riga an ɗauki mataki kashe matan da ƙona ta. Kamar da aka ji tun farkon bayani na, wannan hayaki da ake gani wata baiwar Allah ce da ake zarginta da satan yara tun a sanyi safiyan nan a nan garin Maraban Jos. Sai dai yanda jami'an 'yan sanda suka yi iya kokari su ceto matar, wanda da yake zargi ake yi, to abin ya fitira. Al'ummar gari sun ɗauki mataki a hannunsu na kashe matan, ƙarshe aka cinna mata wuta. Shine ake kallon abin ke faruwa a daidai wannan lokaci. To da fatan Allah dai ya samu gari a bisu wannan. Malam me ke faruwa ne? Su waɗannan mutane na gaya ma, waɗannan matan sun ga sun mai da yaran mutane kawai kamar dabbobi ne. Sai suna ɗauka yaran mutane kawai suna ta dinga sace yaran mutane suna sa abu. Yanzu ana zargin barauniya ce kenan. Ana zargin barauniya ne tunda an kama ta dubu dai da yara a hannunta. To ba ku kama, me yasa ba ku bari jami'an tsaro sun dauki mataki? Jami'an tsaro ne suka kama ta, kuma sau nawa ana kama. Akwai wata mata nan bayan firamare an kama ta da yara aka kai shi sai CID, gashi nan an dawo da ita. Wani malami a nan bayan gidan mai mamu ita ma an kama shi dubu an kama shi, an tafi da shi station. Wannan an tafi da shi wannan CID. Wato yanzu kuna ganin wannan mataki da ku dauka, ana ganin za a iya samun mafita kenan. Duk wanda take da niyya ko duk wanda yake da niyya yanzu zai sata, in ya gana abin da faru da ita an sa mata taya nan, dole su masu kiyaye. Na'am, to me ya faru a garin, me ya faru? To abin da muke so mai gida, sojoji muke so. Su da dauku, kuma mu san wannan. Mun ba ci mana ba. Mun ba ci mana ba, da suke mana sojoji muke so. Mun ba ci mana ba, abin da muke. Mun ba ci mana ba, yin sabbin ba abin da suke mana. Sojoji muke so. An kamo mata na kisan gilla a domin haƙina, ni dai ba ni da ƙarfi, Allah na gani. Ina duka na je na hauka kwatan da kama hannunta haka ina janta, ina cewa da ku kashe ta, ina janta da ku kashe ta. Al'umma kan da ake gani, wato nan ne ita marigayya wadda wannan ibtila'i ya faru, har Allah ya sa waɗansu da suka ɗauki doka a hannu suka sanadiyar rayuwarta aka kashe ta. Mun iso wannan gida tare kuma da tawagar jami'an gwamnati, akwai shugaban karamar hukuma kamar da kuke gani, sannan kuma akwai ita kwamishiniya ta mata, shine wato mataimakin shugaban ma'aikata na fadar gwamnati, da kuma al'umma. Za ku ji yadda muka ji ta bakin su da kuma matakin da hukuma muke fatan za ta dauka, har ma da waɗanda suke tare da ita marigayya. Za ku ji tattaunawar mu da su a wannan gida. Ana Umar Yusuf, wanda aka fi sani da Umar Wali. Sai ƴar makarantar Irshadul Umma ce, ta zo lokacin su surga sun ta wajen muhadara, sai ita kuma ta san wurin ba, sai ta je tana tambayar wasu mata ina ne ake muhadara. Kawai sai wasu mata suka dawo suka ce ai ba su yarda da ita ba, suna magana sa'in sa kawai sai ta ce barauniyan yara. Shine suka mata wannan suka fara dukanta, mai anguwa ya dauke kama ta, sanya ta a gida, ya kira yan sanda, shi ma mai anguwa an zo a kona masa gida, aka suka taso da gudu, yan sanda suka dawo ita, suka zo ta police station. Duk wanda ya zo aka ce mishi ga barauniyan yara, babu bincike babu komai. Matar nan yan nan garin ne, ubanta ma yan nan garin ne,
amma ga musibin da ya biyo baya haka suka mata kisan gilla mu ma da muka je muna bada hakuri ayi hakuri muna bada shaidar cewa ɗalibar ilimi ce tana neman da ake karatu ne mu ma suka dauki mashin ina suka dora a kanta suka bankauta na Zainab da suka kawo da station aka zo aka je ta aka sata cikin wani daki ta zauna sai ga inan mutane sun zo suna ta jifa su kuma suna ta harba tiya gas suna jifa sun harba tiya gas su kuma sai su mai masu kasa ma ya damu ma mu zauna kowa ya rurufe hancin shi ita kuma dubu ma muna shi sai suka samu cikin dakin da take sai muka je muka zauna sai na ce mata yaya akai ta ce na je ni tsallake dan je wurin wannan karatun da madaban da ake yi a makarantar malama Mardiya da na je sai ban gane makarantar ba sai na tsaya na tambayi wani yara suna zo na ce ina ne makarantar malama Mardiya kawai sai yara suka sa iko sai suka ce ga barauniyan yara nan da ta kama su na ce to abinda kuka yi kenan tace wallahi abinda muka yi ina sai kawai mutane sai suka taru wani yazo ya kai mini mari ta sa lissafi ne akwai likafi a fuskanta kwarai sai wani yazo mare ta wani yazo buge ta daga cire lokacin an sun fige shi da suka fige shi wannan ya buge ta wannan ya buge ta sai mai anguwa ya kama ta sai ya kai ta gidan shi da ya kai gidan su kuma suka ce za su kona shi idan bai fito da ita ba to sai wani daga cikin su sai ya kira DPO to shine DPO ya tafi da ita kenan to da yazo da ita suna jifa yan sandan da suka yi dai iya kokarin su da su ma jifa wani can jifa suka harba tiyagar bai yi ba bindiga bai yi ba su ma sai muka zo muka zauna a ciki sai DPO ya shigo yana shigowa sai ya ce ina mai laifin wanda aka ce tana laifin sai muka ce ga tana sai ya kama hannunta haka ya kama hannunta haka yana tafiya da ita sai ni ma na kama hannunta sai ina da ka kai ta DPO ya ce bari zai kai ta nan ne sai da ya fige mata hijabi da likabinta sai na karba sai na rike sai ya fito da ita yana kokuwan tafiya da ita zuwa bakin titi sai na je na kama ta na ce DPO ka kai ta da su kashe ta DPO wannan dubin jama'a an kada ka kai ta me da su bari da su kashe ta DPO ka kai ta sai wani daga cikin yan sanda sai ya ture ni sai ya karbi hannunta sai shi ma ya rike sai suka jara DPO suna zuwa kan titi sai suka tura ta kan titin kawai wani yana zuwa sai ya daura mata abin nan yace aka amma kila ko yan sandan sun da jama'a suna neman sun fi karfin su ne suna zuwa tabbatun suna shigowa sun ce da su kona station din shine sai ya ce to idan ba ya mila ba da sai da DPO ai gara su kona mu nan tare ka dauka ka tura mana ita ka kai mana ita har bakin titi su je suka ce ta ba gara suka ce in yaso da station din ta tura rayuwa ta ne sai wa DPO haka sai DPO kaga sun kashe ta suna duka da naje na haifar kwatan da kama hannunta haka ina janta ina cewa da ku kashe ta ina janta da ku kashe ta shikenan sai wani nace wannan bayarwa ta ce sai wani dan sanda sai ya fisgo ne yace in kika tsaya da su kashe kike ma da su kashe kiki koma ciki zai tura ciki ba wani dan sanda yana cewa ba za ki shiga ciki ba sai ya ce tura ta ciki mana ita ma sai su kashe ta tunda sun nuna akan dan wani sunana Aliyu Muhammad ni ina zama a garin nan yanzu shekara na akalla ya kai 19 sunan mata na Ummi Usman mata na biyu ne ita ce uwar gidana ƴaƴanta 4 gari ya waye ba gidan na kwana ba an kira ni zan je in yi wani aiki a Malali sai na zo na same ta na ce zan shiga gari in je in yi aiki an na fita sai ta aika yaro ya kira ni na shigo gida sai ta ce min malama ta kira ta a waya za ta je wa'azi a makarantar malama Maridiya sai na ce mata to Allah ya taimaka Allah ya tsare ina zuwa ana ta kira na ana ce min wannan abun fa ya wuce tunani na gashi nan mutane suna so za su shiga station in na zo dai in yi magana a san yadda za a shigar da ni ciki ina zuwa na sauka a mashin daga fita gada ba wuri naga gosulo naga hayaki yana tashi ina ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ni da yayana din kenan da muka taho daga garejin kawo ina sauka akan mashin kawai sai mata na amaryan sai ta kira ni a waya ina daga sai ta ce mun kawai sai naji tana kuka tace sun kashe ta za ka iya bayyana mana game da halayenta ta na tunda nazo da ita garin nan ni na auro ta kannuwa ta ce da babanta da babana uwa ɗaya uba ɗaya suke babanta ya sha nono bar mahaifina ni na aure ta daga Adamawa akwai local government din mu ana kiran shi Gombe local government daga nan na auro ta na kawo ta garin nan yanzu da aure na da ita shekaran 14 nazo da ita tunda nazo da ita dukka ga mutanen gari na unguwa da komai suna bada shaidanta idan kaga ta fita to maganan walima ne ko wani wa'azi ko wani abu malama ce yanzu haka karfe 2 na rana kullun tana koyarwa a islamiyyar malama nana karfe 2 na rana na yi za ta tafi idan ta gama koyarwa sannan ta zauna ita ma malama nan ta koya mata karatu sannan ta dawo an zalunce ni abin da nake so da hukuma gaskiya an zalunce ni ga ƴaƴana matana ba muguwa bace ba komai bane babu bincike babu komai an dauka amma matana kisan gilla a domin haƙina ni dai ba ni da ƙarfi Allah na gani sai abin da aka mun sai Allah ya saka mu abin da nake so da hukuma in dai hukuma tana so yanzu dai matana ta riga ta rasu amma abin da nake so da hukuma ta taimaka min ta yi bincike sannan ta gudanar da adalci a cikin abin da aka mun jama'a kun ji cikakken kiran da mijin wannan mata ya yi ma rundunar 'yan sandan Najeriya da kuma sauran mahukunta akan cewar lalle a ɗauki mummunan mataki akan waɗannan matasa wanda kwata-kwata ba sa son su bi doka domin wannan abin da suka yi ma wannan mata lalle cikakken ta'addanci ne domin ko da wani lokaci doka ta dadanaci cewa duk wanda kake zargi da ya aikata maka laifi ka kama shi shine ka mika shi gaban hukuma in kike da ikon ta yi bincike da tabbatar da laifin da ya aikata in an same shi da laifi a hukunta shi in kuma ba a same shi da laifi ba a sake shi to amma kuma wa'annan matasa sai suka nuna san rai cewar lallai wa'annan mahukunta
idan sun kai musu lalle sukan saki wa'innan masu laifi, kamar yadda kuka ji wani ya faɗa daga cikin faifan bidiyon nan cewa lalle a kwanakin baya an kama wasu ɓarayi an miƙa su a hannun 'yan sanda, amma suna zargin cewar lalle an sake su. Kamar yadda muke gaya muku shine wani lokaci zaka ga 'yan sanda sun yi bincike wanda kuke zargi lalle su sun yi bincike sun tabbatar da cewar ba mai laifi bane, kaga dole su sake shi. To amma ko da wani lokaci su mutane idan aka saki wanda suke zargi sai su dinga ganin cewar lalle mai laifi ne. To yana daga cikin dalilin da yasa kenan ga dai wannan mata a ofishin 'yan sanda, amma kuma wa'innan matasa marasa kirki wanda ba san abin da ya kamata ba suka ci gaba da dukar wannan baiwar Allah, a ƙarshe har suka kama ta suka kashe ta. Sai kuma bayan sun kashe ta yanzu gashi an gano cewa lalle fa ba satan yara take yi ba, kawai an kulla mata sharri ne. To shi yasa kake gani yanzu tashin hankalin da muke da shi a arewacin Najeriya ya riga ya yawa. Duk inda ka shiga zaka ga mutanen mu a firgice, hankalin su a tashe saboda irin halin da muka shiga ciki. Yan bindiga kullum yanzu suna kama mutane suna kashewa, sannan irin wa'annan wanda ake zargi da cewa barayin yara ne su ma akwai su lalle suna kama jama'a suna kashewa, sannan ga ƙananan barayi wanda da ka fita gidanka za su fada. To shi yasa kake gani fitintunu suka zo suka yawa a arewacin Najeriya. Duk inda zaka shiga yanzu da an ga ba a yarda da kai ba sai a ce kai barawo ne, wanda kuma jama'a da sun ga kai ba dan anguwa bane a ƙarshe sai a bi ka da wuta a ƙone ka. Wani lokaci sai an zo an yi aika irin wannan, daga baya 'yan sanda sai su zo su bincike sai su gane cewar lalle kai ba mai laifi bane, an kulla maka sharri ne. Ko da wani lokaci muna kira ga matasa cewar duk abin da ya taso irin wannan su dinga yin haƙuri, su dinga barin jami'an tsaro lalle suna yin bincike. In kuma jami'an tsaro suka riga suka tafi da mai laifi to lalle a yi haƙuri, abin da ya fi kamata shine a bin diddigi a tabbatar da mutumin nan in an same shi da laifi su tabbatar da cewar an kashe ko ta an hukunta shi. In ko ba a same shi da laifi ba to kaga shikenan sai a sake shi. Tunda da irin wannan kama mai laifi a ƙona mafi yawanci irin wannan ta'addancin mukan ji shi ne a kudancin Najeriya, to amma mun rasa ya aka yanzu ya dawo nan a arewacin Najeriya, wanda da zaran yanzu an ce ana zargin mutum kawai sai kaga jama'a sun gangami sun kama shi sun kona shi. Wanda ka kaddara inda a ce yanzu wannan mata laifin da ake zargin ta ya tabbata lalle mai laifin ce dan an kona ta, kaga ba laifi bane ba, ita ta jama kanta tunda ita je ta yi abin da aka kona ta. To amma kun ga kawai ba a tantance ba, mutanen mu kawai suka zo suka dauki doka da hannu, wanda kuma irin wannan daukar doka da hannu lalle ta kan sa jama'a su da na sani. Domin yanzu kun san dai wannan banna da matasa suka yi, kun san 'yan sanda ba su ta bari ba, dole daga baya za a zo wannan anguwa ai kame. Shi ma wajen wannan kame yanzu kaga sai an ja musu, domin akwai wanda kwata-kwata su fa zo akai wannan kisan kan da su ba. To amma 'yan sanda idan sun zo za su ce bincike suke yi, kuma a ƙarshe za a jam'u ne duk wanda aka samu a wannan guri a kama, wanda kuma a ƙarshe su asalin wanda suka yi laifin ma za su gudu su bar wannan yanki. Domin duk lokacin da aka ce maka ihu barawo to mafi yawanci za ga mutanen da suke zuwa guri rabi 'yan anguwa ne, rabi kuma 'yan wata anguwan ne ma. Wani ma ya zo zai wuce ne kawai ya ji ana ihu barawo, a ƙarshe shi ma zai shiga wannan taro ya je ya kama da shi aika daga nan ya bar wannan guri. Wanda kuma su lokacin da 'yan sanda za su zo su ma anguwa to ba za su tantance wane ne ya laifi wane ne bai laifi ba. Duk wanda aka samu a wannan guri kawai shi ma za a kama shi ne a matsayin mai laifi, yana ji yana gani a tafi da shi, ko ya aikata kisan nan ko bai aikata ba. Shikenan kaga wannan ba karamin kaga aika su wayannan matasa suka ja mutane ba, ko ba karamin fitina ne suka ja mutane a cikin anguwa ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing din bidiyon nan kai like. Muna godiya sosai.